ko a kaina ne ko a kan yan kallo ya ce insha Allah sai wani a nan gurin ya ji babu zakarinsa. Da daga nan mu aiki ai jama'a ana sanar da ku mece ce wannan wannan ya ce shi ba shi zai sace ba fa ai fara ai Cái gì đâu cô? Zo ka dauka mana. Kai koga kai kai karambani wallahi. Kai ba ce ka dauka ba kai kare karambanin zuwa? yana yi. Wannan ya fi da zakewa. Ah, Wannan ya fi da zakewa. lalle ka. Ana kiranka, aiki da gane ba. Shi saboda rashin tsoronsa ba, har rataya ta yake, sai ka ce tasa. Tunda kai karambani ka rataya, in tambaye ka an ce, ya ce ka duba gaban ka yana nan. Oh! Kawin cika mana kai! Kawin cika! Waye ya kan duba? Kawin cika! Ya ce ba sa nan. Ba sa nan. To mu gansu. Babu komai. An samu matsala. Mutanen gurin nan an ce a gaya muku. Ya ce wallahi ko yaro ne ko babba ko waye ma. Hakan nan. Wannan kalani ne ko a gare ba. An ce a tarbe shi. Ah!
na fa ce babu. Suna ina. Wai Izzaddin suna ina. Suna ina. To hajja ni kaina ba ɗauken ba. Sai kan tana da wani na fito ba. To zai gyara ma aiki a kai da ma ta shafa. Sabida haka ni ma an ce ɗauki da ta. An ce in raja ya za. An ce za a yi musanye. Tsakanin ni da shi. Yawa mutumina ka taba sun dawo. An ce a gaya ba. An ce wallahi zai taba ba. Ya abin da aiki. Ka taba mana. Akwai labari? Ana magana ana. Ka tallata wani Dan kallo an ce a gaya muku. A tsakanin ku fa. Wata mana. Yana da kuwa? Yana da kuwa. Ya ce a gaya muku mutanen gurin nan. Ya ce in Allah ya yarda. In Allah ya yarda insha Allah. Wannan yarinyar da kuke gani
Ya ce wannan yarinya fa zai kula kanta yanzu. Ya ce in Allah ya yarda babu jini ba tabo ko ɗaya kuma ya ce ba za a yi ɗinki da ba ɗinki. Ya ce aikin magani ne nasu. Susuwa. Ya ce ta inda suka gagara kenan. Ya ce tun da aka yi sata ta ɗazu. Ya ce wasu suna ganin ba ta yi ba. Ya ce akwai masu kuɗaɗen aljihun su ko. Izzaddin, ina da tambaya. Izzaddin. Ya ce wallahi, tallahi ba zai ƙara cewa ya ce ba zai ƙara cewa wanda Allah ya ja da baya ba ya kuma rance kai da Allah jama'a ku ja da baya lalle su ai wallahi tallahi su wallahi kuma ce wallahi ba zai kuma ba Hadda ni. Baka nuna mun ba. Ya ce wallahi, wallahi. Bari zo ka nan. Ya ce duk wanda na taba da wannan gurin. Baka nu. Wallahi, wallahi. A yau din nan, a yau ba sai gobe ba. Ya ce billahi lazi duk wanda na taba da gurin nan sai ya bi shi gidansa akan zakarinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni ma an ce ni ma da na taba. Ya ce na wai na nan kuma yana kar ku dawo kai mai baya wallahi zan taba ka yaran idan Allah su sabi shi ka dinga post ba Ruwa. Asko mun. Dan da kasare. ya gani yau Kasare. Ruwan magani. ya ce saboda haka ni da kaina ya ce ni da kaina in bata yarinya an ce ki shanye bismillah ya kamata ku tsuguna sai ni ma an ce in shanye
Wallahi ba ni. Ba ko ne ni. Jadi ni ka ba ko. Za ku sa. Ni ka ba ko za ku sa. Ka ba ko ne. Ya ce ne wannan hannunsa. Ya ce insha Allah Allah ya sha. Wannan kibiyar da kuke ganin ta hannunsa. Sai ka kuɗe kuɗe a jikin yarinyar nan. A kanta. Kuma ya zare ta. Izinin Allah. Babu tawo, babu kuma ciwo. Sabida haka, idan da wanda yake ganin an sa ta ba za ta dawo ba, shi ne mai kare tambaya. Ya ce to inda mai kare tambaya don Allah ya karya an sa ta kar ta dawo. Izzadin, ɗanta ba mai baya yi. Ya dawo. Ya dawo. Laba. Sama-sama lagi. Bocah suci mana? Bari. An fara ba. Hular ta kare mana. Yawwa. Ya rufe fuskar ta. Fuskar ta. Da ma rufe fuskar ta. A ba mu halaye. Ai zan gano ne, ka san ni ɗan jarida ne. Aiki ya gamu. Mutane bakwai kari, a rika ɗayin kari. Jama'a an ce a gaya muku. Wai dan Allah yana tambaya. Ya ce dan Allah dan annabi. A yadda yarinyar nan ta fitar da tsoro. Wai ba ta da 'yan uwa ne? Ai ba kwali. Allah bai Allah kan mu. Wai ina 'yan uwan yarinyar nan ne? Ko su fito mana.
Ana Inusa. Bale. Ka zo kai naka dare. Mutanen gurin nan ana ƙara gaya muku. Masha Allah. Naka sun dawo. A'a, ni akwai kes ɗin da. Aro aka yi Akwai kes ɗin na aro ne, yana ina ne ba kai da. Ai wallahi zama za ka yi. Canjin ne ya ban ƙananu. Wai bula akai? Bula ya mana. Nan ɓarin fa sun matso fa, a kuma ban abin nan. Yanzu nan za mu ba. A sauka lafiya. Masha Allah. Ya ce to amma zai kuma sa rana, za a kuma sa rana yanzu. Ya ce kuma a nan gurin za a zo insha Allah, Allah ya yarda. Za a yi abu ba ɗan kaɗan ba. Ya ce za a sha mamakin gaske. Ya ce daga tafiyar da aka yi kaɗan na gani kuma na gani ɗin. Ya ce saboda haka jama'a ya ce kowa da kowa, kowa da kowa ya ce yana godiya. Ana godiya sosai, ni ma ina godiya. Ya ce saboda haka ya ce mutane in ne muku alkawari ni da kaina. Ya ce ku shine wanda za ku gani kuma a duniya, za a sa a duniya wannan shirin. Ya ce in Allah ya yarda. Ya ce saboda haka wannan al'amari da ya faru, ya ce a yi haƙuri ga wanda bai ga golayensa ba. Ya ce a cikin masu haƙuri adali, amma an ƙari da rani. Ya ce saboda haka kowa da kowa na nan wurin Allah ya kai kowa gida lafiya, ya sallabi kowa.